wadata, walwala da cika alkawari shine abin da duk matafiyi ke son samu a yayin tafiya. Amma a yanzu wannan yayi karanci ga kamfanonin jigila. Wannan ba abin damuwa bane. Finest Travels and Tours na gaba wajen kwarewar iya jigilar al'umma a lokutan tafiye-tafiye. Kwarewa da jajircewar wannan kamfani na Finest yasa ya kera sa'a a tsakanin takwarorinsa. Ku ziyarci kamfanin tafiye-tafiye na Finest Travels and Tours domin samun damammaki kamar haka. Mafi sauƙin farashi domin tafiye-tafiye zuwa ko'ina a faɗin duniya. Tsari na musamman domin masu tafiya hutu daga ɗaiɗaikun mutane har izuwa iyalai. Shige muku gaba domin samun bizar ƙasa mai tsarki domin yin umra, Ramadan da kuma aikin hajji. Domin samar muku da masaukai na alfarma a farashi mai sauƙi. Samar muku da tsaruka na musamman domin masu fita ƙasashen ƙetare domin neman lafiya. Nema wa masu son zuwa wata ƙasar shaidar zama da kuma aiki a sauƙaƙe. Waɗannan da ma wasu damammakin za ku same su ne kaɗai a wajenmu. Ku tuntuɓe mu kai tsaye ta waɗannan hanyoyin. Finest Travels and Tours, tsara tafiye-tafiyenku cikin kyakkyawan yanayi da jin daɗi.